Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabuwar tasha na mai suna Mahmud Tech TV. Sunana Mahmud Umar kamar yadda kuka sani. A yau insha Allah za muku bidiyo ne kan wasu boyayyun sirrika akan Airtel. Wasu sirrika ne waɗannan? Sirrin shine zaka sa katin naira 100. Kuma kun san me ke faruwa? Ɗarin nan zai kai ka har tsawon minti 38. Wannan babban garaɓasa ne. Shine muka ga ya kamata mu yi sauri mu sanar da 'yan channel namu kar a bar ku a baya. Mun san wasu daga cikin ku sun sani, amma wasu ba su sani ba. Ba tare da mun cika ku da surutu ba, ku biyo mu ku sha kallo. Sannan muna sake tunatar ga duk wanda bai danna mana subscribe ba da ya taimaka ya danna mana subscribe. Bayan ya danna subscribe zai ga wata alamar kararwa ta fito, sai ya danna kanta. Bayan ya danna, sannan kuma idan bidiyon ta burge shi sai ya danna mata alamar like. Roƙo muke yi, ba umarni muke badawa ba. Mun gode. Fatan alkhairi gare ku abota wannan channel namu. Yauwa, kamar yadda kuke gani gashi nan na shiga wannan na waya na phone na waya na. To anan me zaka yi? Zaka danna star 121 star 3 star 5 hash sai ka danna akan layin ka na Airtel. Bayan ka danna me zai kawo ma? Zai kawo ma wannan rubutun. Bayan ka danna sai ka danna send, kawai ka bar shi, kar ka sa komai a wajen. Idan ka danna send shikenan. To a yanzu kuma me za ka yi? Za ka nemo katinka na 100 sai ka gwada ka gani. Insha Allah kana sa katin nan, bari mu gwada muku gani. Insha Allah kana sa katin nan. To amma yanzu bayan da kake sa kati da za ka sa ba, yanzu sawa za ka yi star 126 star 1 star sai ka saka nambobin katin. Kar ku manta star 126 star 1 star sai ka sa katinka sai hash. Yanzu ya canja kamar da kuke gani, gashi nan mun gama sa katinmu sai ka danna. Bayan ka danna zai kama wannan rubutun. Talk more, recharge of 100 naira was successful. You have credited with 5 times your recharge amount. 500 naira to make calls to all networks valid for 30 days. Kunji, kwana 30. Kowane katin naira 100 za ka yi kira da shi a minti 38. To jama'a, da duka nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na wannan lokaci. Sai kuma gobe muke sa ran kawo muku wani sabon shiri. Ni ne naku Mahmud Umar nake cewa da ku mu huta lafiya.